ce ya ka ga mutum ya ɗaya rage masa ne. Allah taimake na samu kuma da sabuwa 15 a yau ya fi shekara. Ai ba wani bayani. Ai sai an biya. Ai ko a biya. Ai kuɗi na kawai sai yau. Ai ƙarya ne. A ba ni kuɗi na. Assalamu alaikum. Kuɗi nake wishi. 1,500 nake wishi. A ba ni kuɗi na. A ba ni. Wani gari wallahi. Ya ina kake? Wani sadiya ne ni. Wani sadiya ne? Wallahi. Ya hankali na ba zai kwanta ba. Ba ina so yi magana da kai me ya faru ne? Ni baran dakata ba ba ni kuɗi na kawai. Malam nawa ne kuɗi? Shi da shi zaka yi magana ni ba ai 1,500 ne kuɗi na kusan kwana nawa kullun yayi ka ce ka ba mun ne babu yadda ta zan rage sai ka ba ni wallahi ba mu kuɗi ba kawai ofisa mu je kawai Zamana. ofisa mu je kawai A ta. a ba ni kuɗi na a ba ni kuɗi na Ya kai? ya kai ba ka rage mun 50 ban ba rage ma ko sisi ba Wani bisa ku kuma kai ma Yalla bai mai da duka kuma. ya ban wahala ne za mu kara haduwa resta na gode Yalla in ka shiga Allah ka kira musu. to uwa ma Sadiya. yau sati uku da mata aure ita Zo mana. ofisa